Assalamu alaikum, barka da zuwan mu shafin Abash na YouTube. A yau za mu ga yadda ake amfani da KineMaster wajen cire background na video. Da farko ana za ka yi amfani da KineMaster, sai ka shiga ta Play Store ka rubuta KineMaster kamar yadda kuke gani ga manhajar nan. Idan ka rubuta KineMaster, idan ka danna za su baka option sai ka yi downloading. To yanzu bari mu shiga KineMaster mu gani a gurguje. Sai ka shiga KineMaster. Idan ka shiga KineMaster zai buɗo ma, ku rabu da wa'annan bidiyoyin da ku gani daga gefe, tsofaffin project ne wanda na riga na yi aiki a kansu. Inda za ka shiga kai sabon aiki sai ka taɓa nan tsakiyar nan. In ka taɓa, to ya danganta da yadda ka ɗauki bidiyon. Wani yana son bidiyon kasance ɗan guntu, wani dogo, wani a kwance. To a kwance shine standard, kamar yadda muka ɗauka da wayar a kwance bidiyon yake. Sai ka ɗauki wannan. To idan ka ɗauke shi, to sai ka zo, me kake so ya kasance a background din naka? Idan ka cire wancan background din, me kake so ka sa? To sai ka shiga media, ga media nan. Idan ka shiga sai ka zo ka duba me za ka sa a background din naka. To alal misali a ce na yi downloading background, gashi nan. Idan ka shiga download za ga na yi downloading wasu. To alal misali a ce wannan hoton zan sa a background dina. Sai na taba shi, sai na yi OK. Zan taba shi na yi OK. Zan zo zan dan ƙara mai tsawo ya daidai da video na. Idan daidai da video na, zan dawo. Akwai guri mai alamar layer daga bangaren dama din nan. Idan ka shiga guri mai alamar layer din nan, kaga zai buɗo ma wa'annan. To me zaka sa? Ai media, video zaka sa. Sai ka taba media. Sai ka zo, to ga bidiyon mu nan yana cikin wannan folder mai koren background din nan. To dama idan zaka cire background, ka tabbatar da cewa background din bai yi kala da kayanka ko guda ɗaya ba, kuma hasali an fi son koren background a ciki. Sai ka taba wannan bidiyo naka, zai zo ma kan a haka. Da ya zo ma a haka, zaka iya dan gyara shi. Misali ka dan ƙara mai girma haka, ko ka ja shi daga nan ƙasa. Zaka ja shi dan ƙara mai girma. In ka ƙara mai girma daidai da screen ɗinka, sai ka zo nan daga sama ɓangaren dama. Sai ka zo daga nan ɓangaren dama, sai ka zo ka ja. Kun san wanne za ka shiga a nan? Sai ka yi amfani ga wuri mai alamar chroma key daga ɓangaren daman nan. Ka gan shi? Chroma key. Sai ka taɓa chroma key. To idan ka taɓa chroma key, sai ka zo nan ga enable. Shi kuma ba a taɓa shi ba, sai ka zo sai ka taɓa enable. Za ga da kansa ya cire ma background din. To idan ya cire ma background din, sai ka zo sai ka dan yi amfani da nan, sai ka dan ja. In ka dan ja shi baya, ya dan yi daidai, kalar ta yi daidai da kake so. Amma still kun ga akwai wannan koren background din da yake ciki, bai gama fita ba. Shi kuma sai ka zo sai ka dan ƙara. Za ku ga ya cire muku koren background din ku gaba daya. Sai ka zo daga sama, sai ka danna OK. Ka danna OK, sai ka zo nan, sai ka yi playing. A takaice, tun da mun ji bayani akan wannan ciwo na shiga wanda aka fi sani da diabetes. To ga shi bidiyon ka ya hau daidai wa daida. Haka ake cire background a jikin KineMaster. Sannan kuma za ka iya rage tsawon background din ya dawo daidai da video din. To abu na gaba shine, idan mun haɗu a wani satin, za mu ga yadda ake rubutu kala-kala mai style ta hanyar amfani da KineMaster. Sannan baya da nan za mu yi muku wasu abubuwan da yawa daga cikin KineMaster. Sannan da Allah a tuntuɓe mu a namba 08064129361 domin samun ƙarin bayani. To idan ka gama wannan, za ka yi saving project ɗinka, sai ka zo daga nan sama ɓangaren dama, sai ka taɓa. To sai ka duba ga project din da ka gama, shine zai kasance a farko.